Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye da zarar mun dora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da haka, sannan mun sake saduwa da ku a cikin wani shata mai albarka. Innalillahi wa ilaihirraji. Innalillahi wa ilaihi raji'un. Yau ne aka bayyana mutuwar ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, kallon garba SK, wanda in ba ku manta ba a kwanakin baya ya sha fama da matsakaiciyar cuta. Dalilin hakan ne ya kawo cece-kuce a cikin masana'antar Kannywood kan rashin taimakon junansu da suke ɗin. Hakan har ya sa wasu kaɗan daga cikin jaruman masana'antar Kannywood ɗin suka fito suka taimaka mai. Shin ko don Allah suka yi wannan ko don riya ne? Bayan an gama wannan cece-kucen na masana'antar Kannywood, a wannan lokaci mutane suka fara yaɗa jita-jitan sani garba SK ya rasu. An fara wallafa hotuna da bidiyonsa a kafafen sadar zumunta. Hakan ya sa jarumi sani garba SK ya fito social media ya bayani akan halin da yake ciki. Yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan mai rai mamaci ne, au kabilan au sagilan. Ba yaro ba babban lokaci yayi ba makowa sai an tafi. A halin yanzu jarumi garba SK ya rasu 15 ga watan 12 da muke na 2021. Mun samu labarin rasuwar jarumi sani garba SK din ne a bakin abokin aikinsa, wato darakta Amin S Bono, wanda ya bayyana rasuwar abokin aikin nasa, wato kan jarumi sani garba SK. Duka dai an sai dai mai fatan Allah ya ci kansa ya gafarta mu, in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Duka dai anan muka zo karshen shirin. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen da tsarin mun dora. Don ka riga da kamar subscribe, to kai mana like kai kuma na kasan bidiyon. Mun gode da sauraron mu. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin